annabi ya ce idan ka gama sallah kafin kai sallama kai wannan saboda tsabar bala'in azaban kabari. Umarnin annabi ga sahabbai, manzon Allah ya ce musu idza faraga ahadukum min at-tashahhud al-akhir, idan kuka gama tahiyar ƙarshe, kaga kenan a ƙarshen sallar ka bayan kayi tahiya, idan aka ce an yi tahiya kaga an riga an yi salati ga manzon Allah, saboda abinda annabi ya karantar kenan. Salati ne farko za ka yi, kafin nan ka kawo tahiya, sannan sai ka yi addu'a. Haka annabi da kansa ya tsara. To sai annabi ya ce idan mutum ya gama tahiyar ƙarshe falyata'awwaz billahi min arba'in, sai mutum ya nemi tsarin Allah game da abubuwa guda hudu. Sai annabi ya kirga min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharril masihid dajjali. To wannan riwaya tana sahihu Muslim, babu ma yusta'azu minhu fi salati. Idan kana sallah kafin kai sallama ana son kai wannan. To wannan yana daga cikin abin da ke nuna maka azaban kabari ba karamin bala'i bane. Allah ka mana tsari. Domin ne wannan umarni na annabi ya ce idan ka gama sallah kafin kai sallama kai wannan addu'a. Kaga kenan duk sallar farilla sai kai, za ka yi azhar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, haka za ka yi ta yi har ka mutu, saboda tsabar bala'in azaban kabari. Manzon Allah ya ce duk bayan sallan farilla kafin kai sallama kai wannan. To babu shakka idan mutum ya yi shi da ikhlasi kuma ya dace, kaga da wuya Allah ya masa azaba a kwanciyar kabarinsa.